Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da kasancewa a wannan channel tamu mai suna Kwankwasiyya TV Live. Wannan tasha taku mai farin jini ta al'umma tana farin cikin kaya muku cewa za ta ringa karanto muku wasiƙun Malam Karoro, wanda insha Allahu wannan wasiƙa za ta ringa zuwa muku ne domin gaya muku halin da ƙasarmu take ciki. Daga ƙasarmu jihar Kano da sauran jihohi da tarayyar Najeriya gaba daya, inda za mu ringa ɗauka muna yi muku fasali da fashin baki akan al'amuran da suke faruwa, wanda wannan satin ku biyo mu za mu gaya muku irin abin da yake faruwa a jihar Kano, inda wata majalisa ta amincewa da gwamnan ciwo bashin kuɗi har naira biliyan 10, inda wannan lamarin gaskiya ba shine bukatun al'ummar jihar ba. Jihar Kano da yara suka faɗi jarabawa aka kasa biya musu, jihar Kano da yara suka faɗi jarabawar kwalfayin aka kasa biya musu, jihar Kano da ake fama da kamfan ruwan sha, inda a wasu sassan jihar Kano ake siyan ruwa jarka ɗaya har Murtala 5, wato dai ne muku ta Hausar zamani naira 100 kenan. Ku biyo mu domin jin cikakken shirin a cikin wannan shiri namu na wasiƙar Malam Karoro mai gida mai adiresi namba 360 da ke yammacin jihar Kano a wata unguwa da take da sunan wata dabba a Bassoro. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance.